أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shekaru 1400 da suka shuɗe, an yi wani bawan Allah wanda ya kasance haske da rahama ga talakai ga duniya baki ɗaya. Zuwansa duniya ya sauya ta zuwa wata gaba ta daban kuma ta har abada. Daga maraya zuwa wahayi na farko a kogon Hira, sai wata murya ta ce masa, "Iqra, karanta." Sai ya ce, "Ban kasance cikin waɗanda suka iya karatu ba." A cikin shekaru 23 kacal ya isar da saƙon da duniya ke kai har izuwa yanzu, shekara 1400 da suka shuɗe. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rashin adalci da masu mulkin Makka ke yi, hakan ya sa hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙi kwanciya. Abin yana ta juya masa a zuciya kuma yana damunsa, kuma musamman yadda ake bautar gumaka da ke cikin Ka'aba a wannan lokaci. To ta yaya za a ce akwai abin bauta sama da ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara tafiya wani kogo da ke wajen garin Makka, wanda ake kiran shi kogon Hira, don nazari da tadabburi kan rayuwa da mafita. A yayin da yake zuwa wannan waje lokaci bayan lokaci, manzon Allah zai gamu da wani al'amari. Kalmomin Allah mahalacci za su sauka gare shi, wanda za su canza duniya baki ɗaya zuwa abin da muka santa a yau. Musulmai duk inda suke a duniya suna kallon alƙibla don yin addu'a da bautawa Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya. Wannan alƙibla ita ce ɗakin Ka'aba da ke Makka, wanda asalin wannan ɗaki cike yake da gumaka wanda ake bautawa a wancan lokaci, ba Allah ba. Zuwan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya canza wannan al'amari tun daga lokacin da ayoyin Alƙur'ani suka saukan masa a cikin kogon Hira. A lokacin yana da shekara 40 a duniya. A cikin wannan kogo, manzon Allah ya ji jikinsa ya yi zafi, ƙirjinsa ya yi masa nauyi, ya ji kamar ana yamutsa jikinsa baki ɗaya, ransa kamar zai fita. Sai wata murya ta ce masa, "Iqra, karanta." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya amsa, "Ba ni da abin da zan karanta, domin ni ba mai karatu ba ne." Wannan murya ta maimaita a karo na biyu, wanda wannan murya ta mala'ika Jibrilu ce. Annabi ya amsa da cewa, "Ma ana bi qari'in," ma'ana ba na cikin waɗanda suka iya karatu. Wannan murya ta sake umarta a karo na uku ta ce, "Karanta." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa da cewa, "Mai zan karanta?" Sura ta 96 aya ta 1. Karanta da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta, ya halarci bil adama daga gudan jini. Karanta domin Ubangijinka shine mafi karamci, ya ilmantar da alƙalami kuma ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ganin wannan al'amari ya ɗagawa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hankali, ya tafi gida cikin sauri
ya sami matarsa na Khadija sai ya ce, ya Khadija, mai ke faruwa da ni? Mai na yi wa kaina? Lullube ni. A yayin da na Khadija ta ji abin da ya faru, sai ta kwantarwa manzon Allah hankali tare da faɗa masa cewa hakan na nuni da cewa Allah ya kira shi da annabta ne. Yana cikin wannan bargo sai mala'ika ya ƙara bayyana masa, sai ya saukar masa da wasu ayoyi. Ya kai wanda ke lullube a cikin bargo, tashi kai kira, kai wa'azi, kuma ka girmama Ubangijinka, kuma ka tsaftace suturarka. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir. Wannan kira shine tubali na farko na fara da'awa da kira zuwa musulunci, wanda daga wannan lokaci musulunci ya bayyana, ayoyin Allah suka yi ta sauka har tsawon shekaru 23, wanda su ne Alƙur'ani mai girma, littafi mai tsarki, maganar Allah. A shekara ta 632 miladiya, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi nasarar duk abubuwan da ya sanya yake so ya cimma wajen kawo zaman lafiya, adalci da haɗin kai wanda yankin Larabawa bai taɓa ganin irinsa ba, tare da haɗin kan musulmi a duk inda suke daga kowane irin yanki da jinsi, fari ko baƙi. Bayan shekaru 23 ana saukar da Alƙur'ani mai girma. A wannan lokaci Annabi ya tafi Makka a karo na ƙarshe, a inda ya yi aikin hajji na farko kuma na ƙarshe a rayuwarsa. Ya yi wa al'ummar musulmi na duniya, waɗanda suke wajen har ma da waɗanda za su zo bayansu zuwa tashin alƙiyama, da wasiya mai ratsa jikin masu imani, kuma a ban lura ga masu hikima da basira. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kan raƙuminsa a farfajiyar filin Arafat na aikin hajji sai ya ce, ya ku jama'a, ku bani aron kunnuwanku, ku saurare ni da kyau, domin ban sani ba ko bayan wannan shekara zan ƙara kasancewa cikinku a wannan duniya. Don haka ku saurari abin da nake so in faɗa muku da kyau, kuma ku ɗauki waɗannan kalmomi nawa ku isar da su ga waɗanda ba su halarci wannan waje ba. Don haka kada ka yi wa kanka rashin adalci, ka sani wata rana za ka haɗu da Allah, kuma za ka amsa abubuwan da ka aikata. Ka kula kada ka kauce daga kyakkyawar hanyar Allah bayan bana duniya. Kowane ɗan adam asalinsa daga Annabi Adam da Hawwa'u yake. Balarabe bai fi wanda ba balarabe ba, kuma wanda ba balarabe ba bai fi balarabe ba, kuma farar fata ba ta fi baƙar fata ba, kuma baƙar fata ba ta fi farar fata ba, illa da jin tsoron Allah da imani da kuma aiki mai kyau. Dukkanin masu sauraro na su isar da wannan saƙo ga waɗanda ba sa wannan waje, haka su ma waɗanda aka isar ma wannan saƙo su isar da shi ga waninsu. Kuma ina fata waɗanda za su sami wannan saƙo a ƙarshe su fi fahimtarsa fiye da waɗanda suke sauraro na a wannan farfajiya yanzu. Ya Allah, ka zama shaidana, na isar da saƙonka ga talikanka. Sai manzon Allah ya tambayi jama'ar da ke wannan waje cewa, shin ban isar da saƙon Allah gare ku ba? Duk gaba ɗaya suka amsa da cewa, na'am, lallai ka isar da saƙon Allah gare mu. Annabi ya yi wannan tambaya har sau 3, kuma a kowane karo al'ummar musulmi na gasgata shi da isar da saƙon Allah a gare su. Bayan yin wannan jawabi da ake yi wa laƙabi da saƙon bankwana, Annabi ya koma gidansa da ke Madina a lokacin da rashin lafiya na damunsa, a inda yake ɗakin Nana Aisha tana kula da shi. A ranar 8 ga watan Jun shekara ta 632 miladiya, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Hankalin al'umman musulmi da sahabbansa ya tashi a wannan lokaci, a inda da dama suke ganin ta yaya za a ce manzon Allah ya rasu. Sai abokin manzon Allah
kuma amininsa wato Abubakar Siddiq ya kwantar musu da hankali da cewa manzon Allah mutum ne kuma duk ɗan adam sai ya koma ga Allah. Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fitar da al'umma daga cikin ruɗin zamanin jahiliya, ya ba ma mata 'yanci tare da martaba su da kare musu haƙƙi wanda a lokacin jahiliya in an haifi mace kashe ta ake saboda gudun talauci. A cikin shekara 100 da bayyanar saƙon manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya cika duniya baki ɗaya daga yankin Larabawa zuwa India da China ta gabashi da kuma Afirka ta arewa, Spain da Faransa a kudancin duniya. Babban abin lura a nan shine manzon Allah ya tabbatar wa duniya cewa dukkaninmu abu ɗaya ne kuma babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Daraja da girma ba zamtowa farar fata ko baƙar fata ba ne. A'a, illa tsoron Allah shi ke nuna girma da daraja. Wannan saƙo na manzon Allah ya zama saƙo mai tasiri har zuwa duniyar da muke ciki a yau, kusan shekara 1400 da suka shuɗe. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Wannan tarihi ya zo muku ne daga tashar ku ta Widen TV da ke cikin YouTube channel. Domin samun manya-manyan tarihai akan addinin musulunci da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun ci gaba da nasara a rayuwa, kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Widen TV, kuma ku je sashinmu na wato website ɗinmu www.widen.net don samun waɗannan abubuwa a rubuce domin amfanar ku da amfanar al'umma baki ɗaya.